an samu wani mutumin Najeriya da ya iya Indiya da waƙar Indiya fiye da tunanin kowa. To masu kallon mu za mu sa muku wannan mutumin ku ga yanda yake waƙar nan a natse za kai ka ce wani ba Indiya ne. To bayan mun sa muku wannan waƙar kun ji yanda yake yin ta a tsanake, yana yin ta a natse kuma yana fitar da haruffan ɗaya bayan ɗaya. Bayan haka za mu ƙara sa muku ita a lokacin da aka ƙara mata sound ku ji yanda wannan waƙar za ta yi daɗi. Kar ku manta kaman ko da yaushe za mu ci gaba da roƙonku ku danna mana subscribe kuma ku yi liking bidiyon kuma ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki saboda a ga irin wannan basira ta wannan mutumin. दिल मेरी लड़की नहीं लड़का नहीं छोड़ मुझे अंदर ओ बादले छोड़ जाओ बदले अरे छोर छोर ना नजर ए मेरा ना इंडिया है मेरे बड़ा आजन हो मारे kai har da busar Indiyawa? मेरी जान किया हो मेरी दिल को बड़ा है नजर ए न जाए आजन मेरा बड़ा हम न जाए दुनिया हम जाना अंदर बोलो बोल किया हम नजर ए न जाए अव्वल उमर जानी क्या. Kai ku ce ba waƙa kawai ya iya ba ma har da kiɗa ya iya da wannan bakin. To yanzu bari mu sa muku wannan waƙar zan ƙara mata wani sound sai ku ji yadda ta yi. दिल मेरी लड़की नहीं लड़का नहीं छोड़ मुझे अंदर ओ बादले छोड़ जाओ बदले अरे छोर छोर ना नजर ए मेरा ना इंडिया है मेरे बड़ा आजन हो मारे मेरी जान किया हो मेरी दिल को बड़ा है नजर ए न जाए आजन मेरा बड़ा हम न जाए दुनिया हम जाना अंदर बोलो बोल किया हम नजर ए न जाए अव्वल उमर जानी क्या. To jama'a sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon namu. Mun gode.